mai rahama mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku yi takawa zuwa ga mahaliccinku wanda allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta wa wannan ran iyalinta daga gare ta, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya kuma watsa daga wannan namiji kwaya ɗaya da mace ɗaya mazaje da yawa da mata. Sannan wattaqullah, ku yi takawa zuwa ga Allah allazi wanda tasaaluna bihi, da shi kuke roƙon juna, wal arhama, ku sadar da zumunci. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance alaikum akanku raqiba, mai kiyaye abubuwan da kuke yi ne. Suratun Nisa sura ce ta hudu daga cikin surorin Qur'ani, ayoyinta guda 176. An kira ta da suratun Nisa, wato surar mata, saboda Allah ya kira sunan mata yayi ta maimaitawa a ciki. A wuri na farko da Allah ta'ala ya fara kira shi ne da ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakinsu a hannunsu, a aya ta 4 a wannan surar. So wannan shi ne inda ya fara kiransu da sunan ainihin na biyu bayan na farkon da ya kira kasiran wa nisaa na halitta. Hukuncinsu da ya kira shi ne a aya ta 4, saboda na farkon ba magana yake akan hukuncin ba, yana magana akan halitta ne. So banda aya na farko da ya kira su, na hudun shine inda ya kira hakikanin mata. Mafhum? Magana ta gaba, suratul Nisa asalinta madaniya ne a cikin magana mafi inganci. In an ce madaniya shine surar da take yar Madina. In an ce makkiya surar da take yar Makka. Yar Madina abinda ake nufi shine wacce aka saukar da ita bayan hijira. Mu daina cewa madaniya surar Madina, makkiya surar Makka. In ka ce surar Makka, to ka me da ainihin hukuncin zuwa ga wuri. Bayan kuma rabawan ba wuri bane, zamani ne. In na ce makkiya yar Makka, to na me da ita yar Makka cewa wurin Makka nake nufi. Alhali shari'a makkiya abinda take nufi wanda aka saukar gabannin hijira. Kaga gabannin hijira zamani ne ba wuri ba. Madaniya kuma ba'adal hijira, kaga kenan zamani ne ba wurin Madina ake nufi ba, don wata makkiyan ba a garin Makka ta sauka ba, wata madaniyar ba a garin Madina ta sauka ba. So magana mafi inganci ita wannan madaniya ce, an sauka hijira. Mafhum? Tayyib. Muhimmin abu, akwai alamomin da malaman Qur'ani suke cewa ana iya ga alamar bambance ayoyin da aka saukar makkiya da madaniya. Mafiya yawan ayoyin da aka saukar gabanin hijira makkiya, ayoyin za mu gan su gajeru ne. Na biyu, language ɗinsu akwai kaushi, suna kausasa magana. Na uku, mafiya yawa suna kira zuwa ga kaɗaita Allah ne, suna rusa bautan wani abu koma bayan Allah. Na hudu, mafiya yawansu ba dukkaninsu ba sun fara da ya ayyuhan nasu ne, ko kuma ayyuhan nasu ake magana a ciki. Madaniya na Madina kuma mafiya yawa ayoyinsu na da tsawo. Na biyu, language ɗinsu is soft, babu kausasa magana, don a lokacin masu imani ne mafiya yawa a garin Madina, sun je sun yi establishing Islamic governance a wurin a lokacin. Sai zama language da ake musu ba a takura musu a kai. Sannan na uku, mafiya yawan surori na madaniya za ka ga suna magana akan hukunce-hukunce ne. A hakam ne mafiya yawa, ladubban zama, ladubban mu'amala, ladubban cin abinci, ladubban ɗaura aure da makamantansu. So da waɗannan malamai suka ce ake iya gane bambancin makkiya da madaniya. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, ita suratul Nisa ta zo da hukunce-hukunce da yawa. Ita madaniya ne amma ta fara da ya ayyuhan nasu. Shi yasa nace daman mafiya yawansu makkiya ne amma ba duka ba, ana samun madaniya. Amma mafiya yawan madaniya suna zuwa da ya ayyuhal ladhina amanu ne, amma makkiya kuma ya ayyuhan nasu, amma ba duka ba. Akwai ya ayyuhal ladhina amanu makkiya, akwai ya ayyuhan nasu madaniya. Amma an ka dauki mafiya yawa, makkiya ya ayyuhan nasu ne, madaniya ya ayyuhal ladhina amanu. Mafhum? Tayyib. Bismillahir rahmanir rahim.
da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Na yi bayanin nan a baya ba sai mun bata lokaci mai yawa a kai ba. Muhallu shahidi wannan shi ake cewa bismillah da Hausa. Balarabe kuma ya ce basmala. Basmala. Shin ita aya ce a Qur'ani ko ba aya ba? Na'am. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Sabaninku shine sabanin magabatanku. Da dama magabata wasu sun ce aya ce wasu sun ce ba aya bane a cikin surori. Ko da a Fatiha Ibn Uthaymeen rahimahullah ya ce ba aya bane a ciki. Babban dalilinsa shine hadisi na Muslim da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ke cewa qasamtu sala baini wa baina abdi nisfain. Na raba sallah tsakani na da bawa na gida biyu. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai Allah ya ce bawa na ya yaba mun ya gode mini. Sai ce kaga anan fiyen halitta bai ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah ba sai ce alhamdulillah. Kamar yadda yake hadisin 379. So kaga sai ce anan sai annabi fara da alhamdu bai ce bismillah ba. Sai ce karanta bismillah ijma'i ne na sahabbai gaba ɗaya ba su karanta Qur'ani ba su yi bismillah ba sai dai banda suratu tauba ko suratu bara'a ita ba ta sauka da bismillah ba. Koma bayanta dukkan surorin Qur'ani 113 kowanne ta fara da bismillahir rahmanir rahim. Don haka ladabi ne mai matukar muhimmanci duk surar da za mu fara karatunta mu fara da bismillahir rahmanir rahim. Don haka shi yasa a cikin sura 114 ana samun bismillah 113. In fact akwai ma surar da ke da bismillah a ciki ai innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim cikin suratul naml kenan ko aya ta 30 cewa wannan daga Sulaiman ne kuma daga wa innahu bismillahir rahmanir rahim kaga ya zama bangaren aya ta 30 ne a cikin suratul naml. So da haka a magana mafi inganci na malamai amma dai matsala ce khilafiyya da ba za a iya kare ta a yau ba. Mafiya yawa suna ga bismillah karanta ta muhimmin abu ne a kowane sura amma ba a irga ta a farkon sura din. Mafhum? Tayyib in ka ce bismillahir rahmanir rahim bismillah da nan me matsayinsa a li'irabi aljari wal majrur amma muta'allaq bi mahdhufin alladhi yuqaddar ماذا يقدر هنا أبدأ أبدأ ذاك إيش أبدأ وما أنا يا في داتي أكتي أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم أقرأ da sunan Allah mai rahama mai kuma sadar da rahama ga bayinsa zan yi karatu. In abinci ne kace bismillah sai zama bismillah a akulu. In abin hawa ne kace bismillah kana nufin bismillah arkab zan hau. So duk abin da ka fara sai ka kaddara ba sai ka fara bakinka ba abin da za ka yi to shi kake fara da sunan Allah wato kana nufin ba za ka iya ba sai Allah ya taimake ka ke sa ya ce ikira bismi rabbikal ladhi khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam suru ayoyi guda biyar na farko suratul ainihin me al-alaq kaga sai ce ikira bismi rabbika so anan in ka ce bismillah shine bismillah aqra'u da sunan Allah zan fara karantawa sai ka kaddara zan yi karatu in abinci ne zan ci abinci a ka'ida na ladabi na musulunci dukkan aikin alherin da zaka fara in baka san zikirin da ake a wurinsa ba baka haddace hisnul muslim ko wani littafi na azkar mai muhimmanci ba sai ka ce kawai in baka san addu'a sai ka ce bismillah in ka kammala sai ka ce alhamdulillah bi ma'ana dukkan aikin da zaka fara ka fara da sunan Allah in ka kammala da yabo da godiya zuwa ga Allah wannan iya da matukar muhimmanci ka fara duk wani abu na alheri da bismillah ka rufe shi da godiya ga Allah mafhum tayyib don haka bismillahi arrahman Allah ismul jalala ne suna ne na Allah arrahman shi ma sunan Allah ne mai rahama so in ka duba muhimmancin arrahman cewa shi Allah mai rahama bi ma'ana dhurrahama alwasi'a ash-shamila Allah ma'abocin rahama ne yalwatacciya kuma mai game komai da komai. Rahamar Allah ne ta sa har wanda ya bijire wa Allah, Allah yakan tausaya masa a duniya. In ba da rahamar Allah ba, da duk wanda ya bijire wa Allah ba zai samu abin da yake neman a wurin Allah ba. Amma dalilin rahama Allah yana iya bashi. Ar-Rahman ala wadani al-fa'alan shine mizaninsa al-fa'alan. Abin da aka gina shi akan al-fa'alan
iya nufin shine ma'abocin wannan abu. Allah don haka duk inda ka ga rahama ta Allah ce, ko uwa da ke tausayin ɗanta daga cikin rahamar Allah aka san mata. Kai da kake tausayin iyalanka da daɗi babu daɗi ka je ka nemo halal ka kawo gida, daga cikin wannan rahamar ne Allah ya dan baka dan gutsurin abin da za a baka. Shi yasa Allah ta'ala ya kira sunansa da Ar-Rahman a Qur'ani sau 57. Akwai sura ɗaya da sanda Allah ya kira kansa Ar-Rahman sau 16. Wace sura ce? A cikin suratu Maryam. A suratu Maryam sanda ya kira kansa Ar-Rahman sau 16. In ka ɗauki Ar-Rahim ya kira shi sau 110 nawa? 114. So in ka ce Ar-Rahman ala wadani al-fa'alan, Ar-Rahim ala wadani al-fa'il shine mizanin sa a sarf al-fa'il. So da ka Ar-Rahman Allah mai rahama ne, Ar-Rahim mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa, ko kuma Ar-Rahman mai yalwatacciyar rahama ne ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai jinkai ne ga wanda suka masa biyayya. Duk wanda ka ɗauka a cikin tafsiri guda biyun nan yayi. Ita rahama ta kowa da kowa ne, jinkai kuma na waɗanda suka masa biyayya a cikin umarninsa ne da kuma cikin haninsa. Don haka bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai jinkai ga wanda suka masa biyayya, ko bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai kuma jinkai zuwa ga bayinsa muminai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Suratul Nisa ta fara da ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Tare da cewa ya ayyuhan nasu mafiya yawa kamar yadda na faɗa menene? Makkiya ne, wanda aka saukar gabanin hijira ne, amma wannan madaniya ta fara da ya ayyuhan nasu saboda hikima ta Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin hikimar shine khitabul Qur'an huwa khitabun ne li jami'in nas, la lil muslimina aw al mu'minina faqat. Dukkan maganar da Allah yake yi a Qur'ani yana yi da dukkan mutane ne, bal har ma da aljanu, saboda dan su Allah ya saukar da Qur'ani. Na biyu, a cikin hukunce-hukuncen da ya kawo a cikin surar akwai waɗanda ko da baka bi Allah ba idan kai aiki da su zaka samu rabautuwa a duniya da lahira. Daga ciki shine akwai raba gado. Gabanin zuwan musulunci ba a ba wa mace gado, ba ta da sadaki. Ita kanta mace gabanin musulunci a gado ake raba ta. Amma suratun Nisa ta zo da hukunce-hukunce da yawa, hukuncin halittanmu, hukuncin matsayin mata, hukuncin matsayin aure, matsayin basu sadaki, matsayin waliye akan aure, ta zo da hukunci da ya shafi gado, yadda ake raba gado, wake da haƙƙin gado, me rabon da za a bashi a cikin gado, ta zo da magana akan hukuncin wanda ya kisan ganganci ko kuma wanda ya kisa na son kai ko kuma wanda ya kisa na kuskure, ta kausasa magana akan wanda ya kisan ganganci, wanda duk Qur'ani babu kausasa magana irin na suratul Nisa akan wanda ya kisa na ganganci. Ta zo da hukunce-hukunce yadda ake magance matsalan aure, ta karantar da ladubba na mu'amala da fiyayyen halitta, wajibcin biyayya zuwa gare shi, ta nuna mana girman zalunci da haramcin yin zalunci da hukuncin azzalumi, ta nuna mana wajibcin adalci. In ana adalci ba wai kana yi wa na kusa da kai bane, kowa da kowa sai ka masa adalci. Duk irin waɗannan hukunce-hukunce in ka bi nisa'i za ka koye su. Shi sa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku yi takawa zuwa ga mahalicinku. Ma'anan takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah ta ɓangaren yina yi bari na bari. Mafhum? Allazi wanda khalaqakum ya halicce ku min nafsin daga rai wahida ƙwaya ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta wa wannan ran daga gare ta iyalinta. A nan wurin Allah ya ce ya halicce mu ne daga rai ƙwaya ɗaya. Mafhum? Ƙwaya ɗaya Allah ta'ala ya halicce mu. Wani rai ne wannan? Shi ne annabi Adam. A magana mafi inganci annabi Adam annabi ne amma ba manzo ba. Shi ne awwalul anbiya amma laysa bi awwalil mursalin. Waye farkon manzanni? Annabi Nuhu ne farkon manzanni. Shi annabi Adamu ne amma ba manzo bane. Na sha bayani akan bambancin manzo da annabi. Mafhum? Sai da haka shi annabi ne. So shi Allah ta'ala ya fara halitta daga tabo, daga clay.
daga ƙasa, sannan kuma sai halitta masa iyalinsa daga gare shi. Ita ce waye? Ita ce Hawwa. Shi yasa yace khalaqakum min nafsin wahida, dukkaninmu a nan a duniya daga annabi Adam zuwa Hawwa'u ne. Bincike na kimiyya kamar yadda ya bayyana adadin jama'ar da aka halitta a duniya sun kai biliyan 118, kamar yadda Population Reference Bureau suka faɗa. Biliyan 118, duk wannan adadin daga annabi Adamu da Hawwa'u ne. Duk wannan adadin da muka gani daga su biyun nan ne Allah ya watsa mu. Kuma wasu nassosi suka bayyana hatta ya ajuju wa ma'ajuju daga ina ne? Daga gare su ne. Akan su ma matsayin 'ya'yansu suke kamar yadda ya tabbata a sunna. So da haka da ya ce ya halice mu da gare kwaya ɗaya da iyalinta kuma wa basa ya watsa. So da haka halittar mu daga annabi Adam da Hawwa'u ne. Shi an halitte ta daga gare shi a magana mafi inganci daga haƙarƙarinsa na wani ɓangare? Na ɓangaren me? Dama ne a magana mafi inganci. Ita daga haƙarƙarin ɓangaren dama shi ya fi tabbata. A ɓangaren haƙarƙarinsa na dama Allah ta'ala ya halitta masa iyalinsa, kuma da ya halicce da kuma sai ya halatta musu mu'amala ta aure don duniya ta hayayyafa. So da aka daga gare shi aka yi ta, da ni da kai da su gaba ɗaya kuma daga gare su ne. Ke sa duk wanda ka gani in ka iya magana ka ce to ai kai dangina ne, ai ba ka yi zuƙi ta malla ba. Saboda dai daga nan zuwa annabi Adam akwai inda kuka haɗu, dole dai kun haɗu a wani wuri. Allah dai sa a wajen haɗuwan ba ku haɗu da Fir'auna ba. So shi yasa Allah ta'ala ya ce daga nan ya halitta Arama, za ka yi ba misalin ko da aya ƙwaya ɗaya? وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Ya ishe ka ko ɗaya na ce? Ok, to shi ke nan. وهو الذي خلقكم. وهو الذي To bari zai gama da ita. Wa huwa alladhi khalaqakum min madha? Min alma. Allah shi ya halice ku daga ruwa. Waja'ala kuma me? Na'am? Nasaban wa sihiran wa kana rabbuka qadira. Allah ya halice mu, ya halici basharan mutane min alma daga ruwa. Wa huwa alladhi khalaqa min alma'i basharan. Allah shi ne ya halitta daga ruwa mutane, kuma sai Allah ta'ala ya sanya muka zama nasaban wa sihira. Sai muka zama alaƙarmu muna samun alaƙa da juna ta ɓangare guda biyu ne. Nasaban ta ɓangaren alaƙar jini. Wane ƙaninka ne, wane wanka ne, wane ɗan baffa ne, wane ɗan kawu ne, wane ɗan gwaggo ne, wane ɗan uma ne, shi ne nasaban. Wa sihiran kuma ana samun ‘yan uwantaka ta ɓangaren sirkanta. Wane baban iyalinka ne ya zama babanka, wance mahaifiyar iyali ne ta zama uwa a gare ka, wane wan iyali ne wanka ne, wane kanwar iyalinka ne kaninka ne, wane baffanta ne baffanka ne, wane kawunta ne kawunka ne. To shine wasihiran. To shi yasa Allah wannan zai zama cikin suratul furqan ko? Aya ta 54 ko? Aya ta 54 haka ne. To misali kaga anan Allah ta'ala ya halicce mu ne daga ruwa yayi mutum, sannan kuma sai sanya alaka ta jini ta nasaba tsakaninmu, sannan kuma da sirkanta. Wannan hukunci ne da Allah ta'ala ya kaddara. Wannan ya shiga cikin duka wa bassa minhuma kenan. Zaka kara wata? وهو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما
آتاهما فتعالى الله عما يشركون. wannan da darasin na kama da wancan, wannan zai zama cikin suratul araf ko aya ta 189 da 190, duka na bayani akan halittan hawa'u daga annabi adam ne da kuma mu'amala ta aure da suka yi. ina ne muhallu shahid na mu'amala? falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi, lokacin da ya kusance ta da mu'amalan aure sai ta samu juna biyu, har suka yi addu'a da cewa Allah ya ba su da salihi to suna fatan ya zama salihi, in Allah ya ba su da suna fatan Allah ya sa ya zama salihi. muhallu shahid duka waɗannan ayoyi suna bayyana mana cewa duk watsuwan da muka yi a duniya, wannan biliyan 118 ko adadi mai kama da haka wallahu alam, duka daga annabi adam da hawa'u ne. shine hakikanin wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ce wa bassa sai ya watsa, ai wa nashara, ai wa akhraja, sai ya fito da ku daga tsatson annabi adamu da hawa'u, ya watsa ku a duniya. rijalan kathiran, aka samu mazaje da yawa wa nisaa da mata. haka Allah ta'ala ya watsa a bayan ƙasa. wannan ke bayyana asalin mu tushe ɗaya ne, kuma muna ƙara fahimta ana samun dangantaka ce koma bayan ta addini ta ɓangare biyu. ɓangaren farko shine alaƙa ta jini tana sa ka zaɓuwa na danginka ne. alaƙa ta biyu sirkanta na haɗa ka zama dangi. so daga ‘yan uwanka ne, ‘yan uwan iyalinka ‘yan uwanka ne. don dalilin auren iyali kai tsaye ya haramtar maka da auren mahaifiyarta kai tsaye. amma da baka aure ta ba fa da za ka iya aurenta. amma dalilin ka aure ta mahaifiyarta ta haramta gare ka. saboda me? saboda daga lokacin mahaifiyarta ta zama mahaifiyarka. in tana da ya gabanin ka aure ta, yar halal ne ka aure ta, amma daga ka auri uwar fa shikenan kuma yar ta tashi ta zama yarka. wannan ke bayyana yadda ake da haramci na jini, to aure ma yana halattar da wani abu ya haramtar da wani abu. mafhum? don haka wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha, ku ƙara yin takawa zuwa ga Allah. kaga mun samu takawa nawa? takawa biyu a ayan nan. ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai kuma wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha. ba wai kawai takawa biyu aka samu ba, umurni da takawa sau biyu a aya daya. umurni da takawa sau biyu a aya daya. wannan ayar ce tana da yar uwa kwaya ɗaya, su biyu ne kada a Qur'ani da aka yi umurni da takawa a aya biyu. akwai kuma mai aya uku, amma mai aya biyu akwai yar wata arama za ka yi tunata? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. جزاكم الله خيرا. kaga wannan aya ta 18 a cikin suratul hashr an maimaita takawa sau biyu. so ita da wannan ne yar uwarta suka zo da umurni da takawa sau biyu, ba wai ambaton takawa ba, umurni da takawa sau biyu. wannan suna nuna mana muhimmancin takawa kenan. allazi Allah wanda tasaaluna bihi wa fi qira'atin tasaaluna. tasaaluna ko tasaaluna shine tasaaluna. wato Allah da shi kuke roƙon juna. in mun tashi roƙo da Allah muke yi, don Allah wani ban kaza, don Allah rage mun hanya mana, don Allah ka bani, don Allah kai haƙuri. kaga duk inda kake ne wanda suka ce don Allah aran ma dan ballin mana a mota an ka tashi, duka don Allah ake fada. duk ɗabi'a ce ta ɗan adam, in dai zai roƙe ka don ya san fitirarka da imaninka ka yi da Allah, to zai ce maka don Allah. ko mai laifi ne don Allah a bani, don Allah na tuba, don haka za ka ga mai laifi yana shi ma mai laifin sai ya ce don Allah. shine tasaaluna bihi, da shi kuke roƙon juna. idan mutum ya zo ya ce dan babanka, sai ka ji ma kaman ai laifi ya maka. me kawo babana kuma cikin magana? amma ya ce don Allah, to nan ka san menene ya ba abun muhimmanci ne. shine tasaaluna bihi, da shi kuke roƙon juna. wal arhama in ka dauki wal arhama da nasaba a wata kira'a wal arhami ne ya zo da kisra. in ka dauki wal arhama a matsayin maf'ulun bihi, ya zama a ina zai zama atafin?
akan Allah. zai zama ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum, sai kuma wattaqullaha Na'am. wal arhama. Na'am. Ku yi takawa zuwa ga Allah, sannan kuma ku kiyaye zumunci, Na'am. ku tabbatar da ba ku ci amanan zumunci ba. Na'am. Baffanka, kawunka, gwaggwanka, ummanka, ka zau mai zumunci ko a waya ko ka tura a gaishe su, ko mai zumunci da aljihunka, dan abun azumi kai musu dan gishiri ko dan shuga ko dan wani abu gashi 2,000, 5,000, a 50,000, 100,000, a miliyan 1 gwargwadon arzikinka ka kyautata musu, ya shiga cikin mai al'arham din da ake so mu kiyaye, shine wal arhama. Wato wattaqullaha wal arhama, ku yi biyayya zuwa ga Allah, sannan ku kiyaye zumunta tsakaninku, kar ku bar zumunci ya lalace. Duk yadda naka ya ci amanar ka naka ne. Na gane. Shi yasa iyayenmu in suna mana faɗa suka ce ai naka Naka ne. naka ne. Duk yadda ya ci amanar ka naka ne. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahami wa fartu luhumahum wa in hadamu majidi banaitu lahum majida wa la ahmilu al-hikda al-qadima alayhim wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikda. Na'am. Wani mawaki yake cewa tsakaninsa da 'yan ubansa, wato 'yan uwa 'ya'yan baffanu, Na'am. akwai saɓani mai yawa. Ya ce wa in aka lahami, in suka ci nama na suka mun ɓatanci, wa fartu luhumahum, ni kuma zan sai abinci na ba su ci abinci don su yi lafiya. Ni suna cutar da ni kuma ina kyautata musu. Idan suka taɓa mutunci na, ni kuma zan kare mutuncinsu. Ya ce wala ahmilul hikidal qadima alaihimu, ba zan tsaya na yi gadon kiyayya da muka samu magabata sun yi a tarihi ba. Duk wanda ke gadon kiyayya da gaba da wani to bai zama babban mutum. Na'am. Ana girma ne da yafe gaba ta baya, amma ba a girma da me da gadon gaba. Kakanka yana gaba da kakan wane saboda yan uba ne, kai ma sai ka gada, kar ka biye wannan. So yan uba zama da su ya fi wahala. Na'am. Tare da kuma a shari'a sun fi kowa kusanci da ɗa. Dangin uba sun fi haƙƙi akan ɗa akan dangin me uwa, amma an fi samun tausayi da jinƙai da yan'uwantaka daga dangin uwa. Ko ina haka yake, kusan kashi 99 cikin 100, amma dangin uba kuma a ka'ida sun fi haƙƙi. To ka'ida dangin uba duk cutar da kai da suka yi, kar ka saka sharri da sharri. In kaga sun cutar da kai, to wata ni'ima Allah ya baka kafi su ba su da ita. To a ka'ida tun da kai ka haura sama suke kallon ka, to kada ka sauko ƙasa, ka ci gaba da zama a saman kana taimaka musu. Kar ka ce a'a ni sun mun nima bari in rama, to kai ma ka zama ƙaramin mutum. To shi Allah ta'ala ya ce wal arhama, ku kiyaye zumunci. Zumuncin nan a kiyaye shi. Duk yadda aka cutar da kai, ƴan uwanka suka cutar da kai, kada wannan ya sa ka yanke zumunci. Baffannunka, ƴaƴansu, kawunanka, ƴaƴansu, kar ka yanke zumunci. Duk cutarwa ka manta ka ci gaba. Insha Allah ta'ala ɗaukaka ta Allah da zai ci gaba da ɗaukaka ka. Don haka Allah ya ce inna Allah kana alaikum rakiba, lalle Allah ta'ala ya kasance a kanku rakiba, mai menene, mai kula ne da duk abin da kuke yi. Duk abin da muke a duniya babu abu guda ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala baya kula da shi. Na'am. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وآتوا اليتامى أموالهم، ku ba wa marayu dukiyoyinsu, sannan wala ta tabaddalul khabitha bit-tayyibi, kar ku jirkita mai muni da mai kyawu, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kar ku rika cin dukiyoyinsu zuwa ga dukiyoyinku, innahu lalle cin dukiyar maraya kana ya kasance huban, zunubi ne kabiran mai girma. Wa'atu, kalmar wa'atu daga kalmar menene? Ata ne, ba ata ba ne. Daga ata ne, ata kuma daman a'ata ne bayarwa. In an ce ata shine a'ata ya bayar, in ka ce ata kuma ya zo. So daga ata ne, ata kuma na yi wa mafulai ne guda biyu me
nasaba kaga wa atul yatama al-maf'ulul awwal amwalahum al-maf'ulus thani don haka wa atul yatama ku ba wa marayu. Maraya a ka'ida shine wanda namiji ko mace da mahaifinsu ya rasu. A ka'ida rasuwar uba ke me da mutum maraya. A dabbobi kuma rasuwar uwa ne magana mafi inganci. Don shi a tinkiya ragon da kuma shi ne sanadin haihuwan ma bai san ina ɗan nasa yake ba, don da bai kula da shi ba. To a dabbobi da uwar ke ciyarwa da shayarwa, ita take ba shi mama ya sha, ita take kula da shi. Uban ya shiga duniya tuntun ba abu ne da shi, wani ma bai san ɗansa ba ne. To shi yasa ya zama a mutane kuma uba ne mai ba da masauki da kuɗin makaranta da abinci da magani da komai da tufafi. To sai zama ran da ka rasa baba ka zama maraya. Don uwarka mahaifiya ta yi mai girman haihuwarka. So yanzu kula da kai aikin babanka ne. Shi yasa a mutane rasa uba shine maraici. Amma a dabbobi kuma rasa uwa shine me? Shine maraici. Mutum zai ci gaba da maraici har zuwa balaga. Shi yasa hadithi la yace la yutma ba'da al-ihtilam ko? Hadisin da ke cikin Abu Dawud ko hadisi na 2873. Babu maraici bayan an fara mafarki. Wanda yake na daga an balaga kenan. Amma anan sai aka ce wa atul yatama ko bawa marayu dukiyoyinsu. A ka'ida idan aka raba gado, dukiyar maraya na hannunka ko kuma wani kyauta aka bashi, baban sai aka ce ga wannan kyauta sai ka ajiye masa, to akai ake magana ko gadon sa ke wurinka ko kyauta da aka bashi yana karami aka ce ka ajiye masa, duk yana iya yiwa. Allah ya ce ku ba su dukiyoyinsu, amma sai ce a ba wa yaro menene dukiyarsa. Amma a gaba kaɗan sai ce wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha. A cikin nisayin aya ta 6 yace ku rika jarraba marayun nan har sai sun kai matakin aure. Wato matakin aure shine in sun balaga sai ka rika dan bashi kudin sa kadan. In an baka ajiyan kudin maraya naira miliyan 5 misali, kar ka dauka yana karami ka ce ga miliyan 5, maybe shekaransa 11 bai da hankali, kana bashi miliyan 5 sai tara abokanansa sai su tafi wani shopping mall sai saya musu PS5 Pro PS5 yace kowa ya dauka ya biya, kaga bai da hankali. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Ba a ba su don a lokacin bai da wayo, ana ganin sa yaro ne, wawa ne. Sai dai in kana so ka jarraba shi koda ya kai 15 years 16 ya balaga, sai ka dan gwada shi miliyan 5 ne sai ka dan bashi 100, ka dan masa nasiha akan ra sai ka bashi 100, sai ka ga zai da ita. Bayan wata 6 sai ka kira ka ce 100 dan baka me kai da ita. Sai yazo ya ce maka ai da ka ban 100 nan naje ne gaskiya na dan fara dan sayan recharge card ina sayarwa, kuma yanzu kudin ya kai naira 250 ma. Sai ka ce a hankali ya fara karuwa, sai ka dan kara markada. Ba za a bashi lokaci ne ba, sai an yi ta jarraba shi ya dan koyi marketing. Kada bashi rana ɗaya je barar. To kadar da ka bashi 100 sai ka dawo bayan gwada shi da ka ce na kudin, sai ya ce ai kai ta ban bayanai amma da muka karbi kudin mun je mun ci shawarma ne da abokanai da sai ka ce a har yanzu wannan wawa ne, ba za a bashi ba. So wa atul yatama ba ana nufin ku basu suna marayu, ku bari sai sun yi wayo ake nufi. An kira su a nan da sunan yatama ne don daman shi ne asalinsa. Wannan ke bayyana cewa ana duba asalin mutum a gaya masa. Muna cewa manzon Allah ai maraya ne, me dalili? Don asalinsa ya tashi a maraya ne. So sai a duba asalin sai a jingina wa mutum maraici, tare da cewa yanzu shi ba marayan ba ne. Amma tun da asalin maraya ne sai a ce wa na fa ai maraya ne, wato asalinsa maraya ne. Don haka wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu amma da kaɗan in sun kai gabar balaga. Har ran da zaka bashi na ƙarshe sai ka kira shaidu a zo a taro, wane dan wane ya rasu an bar mun kaza a hannunsa, bayan lokaci kaza wane ya masa kyautar 100, wane ya bashi 50,000 a sallah kaza, wane ya bashi 10,000, ga yadda na tara dukiyar yanzu ta kai kaza. Sai a rubuta agreement da komai, ka sa hannu, wakilansa su sa hannu, shaidu su sa hannu, ga dukiyarka da aka bani amana na baka kayanka, ina roƙon Allah ta'ala ya albarkace ta. So dole sai an dan gwada shi an ga hankali ya kama shi. Saboda me? Saboda mafiya yawa muna da wani kuskure na cewa wai dukiyar gado ba ta albarka. Wannan magana kuskure ne. Dukiyar gado ta halatta tana da albarka. Me yake matsalarta? Matsalar shine idan uba ya rasu ya san wahalan dukiyar da ya nema yana kula da ita. Magada in ba a nuna musu rayuwa ba, daga an ba su za su je su watsar da ita.
saboda duk wanda bai san wahalar neman kuɗi ba in kashewa ya iya in ka bashi bai da tausayin kuɗin zai kashe ne. To mafiya yawa ana ba wa magada dukiya ne ba a yi mentoring ɗinsu ba a nusar da su yaya rayuwa take ba ba a tarbiyyantar da su yadda ake neman kuɗi da juyawa ba, kawai an raba gado. Wani ma niga ne shekaransa 23 kawai sai a bashi miliyan 17. Kai niga dan wiwi ka bashi miliyan 17 ka ce za a bin kirki a ba ai kama ka san ba zai yi ba, hankali bai ishe shi ba. Nigar da yake musu da mamarsa ta kira shi akwai fa nigan da uwar kuka take na mata ba sai ce mata za mu fita mu je neman tsokana za a kashe mu mutu, sai ta fashe da kuka yi sai fashe da dariya wai uwarsa yana sa ta tana kuka da cewa zai je ya mutu ita kuma tana tausayinsa. To mutumin da ke sa uwa kuka da gangan don me wai saboda ya san tana tausayinsa shi kuma baya tausayinta, ina zai ji tausayin kudin gado idan ka bashi bayi da hankali, ai murkushe su zai yi. So da haka kudin gado na halal iya da albarka matsalarsa ɗaya shine in ba a koya wa yara yadda ake juya kudi ba aka mika musu gado to za su lalata ta. Shi yasa wakilansu da guardians ɗinsu su rika tsayawa a tabbatar da an nuna musu rayuwa gabanin su ɗauki dukiyarsu. Mu yi haƙuri ba za mu iya yin aya ta biyun ba za mu tashi akan ta gobe insha Allah. Mun tsaya akan aya ta farko subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala. Last year, Alamana Aid started with just an intention. No big resources, no prior experience, but by the will of Allah, we were able to feed over 500 fasting Muslims. This year, our goal is to feed hundreds of fasting people in Abuja by sharing meals in various masajid and providing raw food items to families. The Prophet ﷺ taught that whoever feeds a fasting person earns the same reward as their fast. And that is the opportunity we're inviting you into this Ramadan. You can support this outreach by donating to Alamana Aid, as your contributions go strictly into feeding fasting Muslims. Donations can be made directly to